Ku danna subscribe a GM Fans TV domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta a cikin wayoyinku. Ba ƙaramin ɗan iska bane ni da kake gani. Ya? Tabba inda ban shiga ba. Ka ce kai tacaccen ɗan iska ne. Na je Lagos iskanci. Na je Gombe Vegas, center of iskanci. Gombe Vegas can inda nake jin labari. A can Gombe ne wani bu Vegas, ba ƙaramin iskanci ake yi ba. Na buga iskanci iya iskanci. Ni da kake gani na ba na tsoron ɗan sanda. Ba ka tsoron ɗan sanda? Ba ɗan sandan da nake tsoro da kake. To ni ai da kake ji mutumi na bakin kayan kai fa da ba da na san ka ba ma. Guduwa zan bakin kayan ma ba na kaunar sani. Bakin kaya da ka gani ba na san. Ai ba wanda na kai ba ƙaramin ɗan iska bane ni da kake gani na. Ba inda ba mu shiga ba. Har ƙasa na haura. Na ina gaya maka na je Canada iskanci da Habasha. Ai ina gaya ma ni me bakin kayan ma ba nake gaya maka ni ba bakin kayan ma ba na son sa ba na gaya ma. Ai kai karamin gaye ne. Na yadda. Kai yanzu assalamu alaikum. Ya gajiya. Ya aiki. Ya ne. Hannufa. Dama muna na neman wallan dan iska a nan garin ne. Ƙwallon ɗan iska? Wallahi kenan. Kai, ai na in dai ƙwallon ɗan iska kake so. Zan ga maka yi tacaccen ɗan iska wanda kake jin sa labari a bidiyo ko. Wallahi kenan. To yau ka zo za ka same ka ga wannan? Tacaccen ɗan iska ne a nan garin. Wannan ko? Ba wanda kai kaga ya ce min ya je Lagos, ya je Habasha, ya je Vegas, ya je ina ne? Ba inda bai gaya min ba a jihohin nan. To dama suna na Inspector Jamilu. Na zo ne nan domin mu kama shi. To ka gani nan. Wannan ne? Wannan ne. Wannan ne ina. Ba wallahi labe ba inda wallahi ƙarya yake. Za ka aikata. Wallahi labe ni ba da iska. Za ka aikata. Karfa kai. Kaga ya labe Sumaila ban taba zuwa ba. Wallahi ban taba. Amma kuma me yasa kuma ka zo kana bani labari ka je ina ne? Karfa kai da dahi. Ya labe wallahi ƙarya yake. Dama addabin ba inda na taba zuwa wallahi. A'a malam. Ƙarya yake yi wallahi. Yanzu nan ma za mu zo mu tafi da kai. Gajin mutane yake kama. Wallahi Allah ni kai. Hassan Oscar.